হ্যালো, নাম নাম এ না কে আমাতে তে গিজিস সাবাই ইনতাগা মাতে মু মগনা তো বা যাও মা সানাওয়া তাগাগা ইমুচ কামে মানসি গাজওয়ান মকল্লা চি কুমা মাই বিবি ইনশুরেন্স টিম দেন আউলে গাদাগা উবিও মু দঞ্জু wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku, amma kafin na idan ka san hanyar ne zuwanka na farko wannan tasha ta mu, ku mana subscribing, liking da kuma comment ta nan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan ba sauran fina-finan kanit baki ɗaya za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun suka muku dukkanin wani shiri da muka tabbatar zai ilmantar da ku, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment ta nan ne da zarar mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kuma kamar yadda na faɗa muku, ba iya wannan shiri ba har sauran fina-finan kanin duka za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku duk wani abin da muka tabbatar da zai ilmantar da ku, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment ta nan ne zarar mun ɗora muku duk wani shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Yanzu ina son kamar guda biyar ɗin shi a kan nono, in yayi sai mu ji price, in yayi kayan ko zan iya biya sai a yi mun biyar ɗin a kan nono kenan ya kamata ya tashi. I'm not the USU.